Shahararre fitacce wanda aka fi sani da watakan autar MG Boy. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Da Allah dan uwa yana roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kar ka shafa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora masu inganci. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurburkan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Idan ka kasance kana bibiyar wannan mawaƙi watakan auta MG Boy, na tabbatar da lalle zahiri ka tabbatar da lalle mawaƙi ne wanda yake ƙoƙarin wajen ganin ya kawo shahararrun waƙoƙinsa akai-akai, wanda wannan shahararren mawaƙi wato auta MG Boy idan ba ku manta ba, a baya-bayan nan ya saki wani sabon album ɗinsa wanda yake ɗauke da waƙoƙi guda 12 a ciki. Bayan nan wannan shahararren mawaƙi wato auta MG Boy bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ƙara sakin wasu sabbin waƙoƙinsa waɗanda ya sake su ba a cikin album ba. Ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda wannan mawaƙi wato auta MG Boy zai kawo wata shahararriyar waƙar tasa a cikin wannan shekara ta 2022 kafin mai ban kwana da ita. Sai dai ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kada ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora masu inganci. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurburkan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Shahararre fitacce wanda aka fi sani da watakan auta MG Boy. Wannan mawaƙi dai wato auta MG Boy idan ka kasance kana bibiyarsa, ka tabbatar da mawaƙi ne wanda ya shura a arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, kai har ma da duniya baki ɗaya. Wannan mawaƙi wato auta MG Boy ba a bar shi a baya ba wajen ganin shi ma yana fitar da shahararrun waƙoƙinsa kuma zafafa akai-akai, kamar inda manya-manyan mawaƙa suke fitar da sabbin album ɗinsu akai-akai. Ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda wannan shahararren mawaƙi wato auta MG Boy zai kawo sabuwar waƙar tasa a cikin wannan shekara ta 2022 kafin mai ban kwana da ita. Sai dai ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kar ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora masu inganci. Sannan kuma idan ba ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurburkan ku na Facebook da kuma na WhatsApp. Mu haɗu da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu na gaba domin jin yadda zai fitar da sabuwar waƙar tasa a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka. Mun gode, sai anjima.